ɗaya na mutu wannan zai yi auren ki kani na ne kuma bari gaya miki gaskiya a yanzu dan nan yanzu can da muke da ke dinnan ba na kowa mai gado na wanda kika bani shi in ba wannan ba kin gani abun ma ya zama na gorin haihuwa ne ba ka miki gorin haihuwar ba ka ji ma abun ka abun ya kake mishi cikin ji ko idan ba ta ka ba ta ki ba na fita na faɗa ki na akwai ba kowa a ciki da kwana ni bana garin nan a zo a kawo amun wulakanci ina zuwa kan dutu kunna dan wannan ma kuma a kai shi waje aje sauro rinka cizon sa to wallahi biki sa ba wannan su da can banza ne wannan kai tandu ta baki bai fiti ba baki ka da kanka jaka da kanka ni za wulakanci a zaka ban gari a zaka ka ni za zuwa yi wulakanci to bari ga miki gaskiya ka kare dan ba abin da zai nan ya aure a haye ayyiri aure idan kai ka san ka haihu goban ga amarya a nan gidan Allah ka aure 12 Allah kana ji to billahi la ilaha illa huwa ba ina naki ga wannan magana ba na ko ga na ga miki ba ina naki ga wannan magana ba riga an ya gama ki ba saka ba haka ki ba abin nan din kin ji ko mu za ki zo ki mu mulakanci ki saurara ki gani idan ban gidan ba in bana da can banza da can gobi in kama in yi tafiya kwana na biyu bana nan dan wani ya zo a ce yana waje yana kwance ya ai ba mamaki wata kila dai ka fara shaye ni Allah na ga alama ni ne mai shaye-shaye ni to za ki ga shaye-shaye abadu na ce za ki ga shaye-shaye ga alheri dama idanu sun yi kama da mutanen da ibrutu yake kamawa watakila ma ke kin yi gamo ke kin yi gamo ai ina jin kana ɗaya daga cikin kane ya kane Aisha. Na'am ba. Au. Kina nan ne wa sannu kare. Ya hanya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai, yau an sha karatu. Kina can ciki ni na dauka ma yaji kika yi. A'a. An gama abinci? An gama. Okay. To ai kafin ma ki je ki kawo min din. A je dai tukuna ki so. To. Kai. Aisha kenan. Na'am. Kin san wani abu? A'a. Da kin san yadda jajayen kayan nan suke haɗuwa da baƙaƙe su yi miki kyau. Da ba ki ƙara neman ki haɗa wata kala a jikin ki ba. Ko? Gaskiya. Akwai wani hanzari ba gudu ba. Wato wani ina kofa gidan da muke zama mai hira da daddare. To shine wata yarinya kawai dai sha muke yi wacce dan kawo mana ruwa. Haka in ta dan shiga to kuma sai wata ya gunto wasiƙa. Wane ne ina son ka. To dai kuma dai irin dai sai iyayenta suke ce min wai inda gaske nake yi abin nan dai ba dai wata muhimmiyar magana ba. To amma dai na mun yi magana a aure din to ina so da Allah ki buɗe bakin kunnen ki da kyau ki ji irin abubuwan da zan gaya miki. Aisha, na san kin zauna da ni lokacin da ba ni da shi, kin zauna da ni lokacin da nake da shi, kin zauna da ni a kowane irin hali, kin kula da haƙƙina, kin kiyaye amanata, kin girmama iyayena da 'yan uwana da abokaina. Na faɗi wannan a gaban idanki, na faɗa a bayan idanki, na faɗa a zuciyata tsakanina da mahaliccina. A gaskiya na gamsu da zaman da muke da ke 100%. Amma ina so in ji hankalinki da cewa wannan aure da zan yi wallahi ba yana nufin cin mutunci ko tozarta ki ba. Abu ne kawai na abin da aka ce musulunci ya sharɗanta ga mutumin da zai iya adalci. Nake ganin ni zan iya adalcin zama da ku biyu in kina ganin kin amince shawara. Me kika ce? To, Alhaji, ka san dama an ce ran wanka ba boyen cibi. Haka ne. In ma ka boye min ka san dai ko ka auro amaryar
ba wani gida za ka kai ta ba wancan nan gida. Wannan haka yake. Na gode da wannan abin da kai kuma Allah za mu roƙa gaba ɗaya ya tabbatar mana da alheri. Ya sa zai zama maka alheri da kai da kake da niyyar yi gare ni nima ga ita kuma amaryar mai zuwa. Saboda haka nan ni ban da wani abin faɗi illa dai Allah shi tabbatar mana da mafi alheri. Na ji daɗin wannan magana, Allah ya sa har zuci kika faɗa. Wallahi zuciya na ɗaya. To amma kin san an ce uwar gida sarautar mata. Ina ganin ya kamata ki gaya min irin abubuwan da yake so na daga sutura na wasu abubuwa na kayan ɗaki wanda lokacin da yadda za a kai mata ke ma za a kawo miki naki. To malam, ka san dai duk wani abin bukatu ba wanda baka mu. Saboda haka ni dai abin da nake so na gare ka shine dai ka tabbatar da adalci tsakaninmu. In kai mun wannan to ka gama mun komai, ni ban bukata wani abin da ya fi wani. Aisha kenan. Kin daure inda jijiya jiki na hannun ma rasa mai zan faɗa. Allah ubangiji ya tabbatar mana da mafi alheri ne. Amin sun ma'amin. Samu mana abinci. Bari shiga ciki. Allah. Aisha kenan. Ni matsala ta da yarinyar nan kan zo gidansu sai ta wani bata wata ne. Ko me take a cikin gaba? A san sha'ani na mata yanda yake. Allah ta ƙara mun ci gaba ta wajen tafiya. Sai ina da kai mutuna ka cika bushi. Sannun Da wani sannun mu? Allah kai hakuri na tsaya ba tantabara ta magani ne ba ta da lafiya. In dai mutum ya zo wajen ki sai kin tsaya a gida kina nutsu. Ki fito da wani tsuntsu a hannu. Wai ke me ke da wannan tantabarar da? Kai babba kuwa. Ka san inda take gari? Ki rika wannan tantabara. Ki rika tunawa. Haba baba. Ban tashi. Haba baba. Dina cewa haka baba za ki samu sauki ko za ki samu sauki insha Allah. Haba baba za ki samu sauki. Haba. Ki rika tunawa. Dan Allah baba za ki samu sauki. Koyo Allah baba. Kaji yadda tarihin tantabaran take ka san da abin da mahaifiya ta baka ka san yana da muhimmanci. To lallai haka ne. Lallai ki rike ta. To amma kuma ai ba ni ta inganta. Allah ya hakuri ba ta da lafiya. Ta ne fa ki ban na gani garin? Ka samu sauki zan kawo maka ba mu da kai za mu haɗa a rafi ga ranar jibi ba. To shi kenan ta samu saukin Allah ya ba ta lafiya. Kana ba mu bayani muna jin ka da Allah wannan matsala kai ta dama. To wai ni irin wannan auren ma me amfani shi goda? Ka ga san amfani? Haka kawai kai aure baka da kwanciyar hankali. Kaga kan je. Ita bata iya tsafta ba. Kullun kazanta, ga ta dai kazama kullun ba ta gyara jikinta ba. Yan uwana kullun ta ringa musu wulakanci. Sannan kuma makwabta ba sa jin daɗin zama yadda take yi da mace zama. Na ce sannun ku. Sannu baba. Wato kai baka san yadda za ka je ka tona ma matarka asiri ba sai tsakaninka da abokanka? Kana cewa ba ta tsafta, ba ta kula da 'yan wanka, ba ta wane ne? Kai mata ba hakuri ake da su ba? In wani ya gaya maka tsakanin su da matanka, ai kai kana zaune da yaran zannan. Kana jiya? Me ne za kana wani tona maka asiri a gaban abokanka? Ba ji daɗi ba. Na ga muku na ce ban ji daɗi ba. Ba komai da kai in tana kai ba da tsafta in ba ta hura wuta da kyau in ta sa gishiri da miya. Malam kalla. To wai muna zuwa moda? Shi baba mai nashi a ciki. Ai baka san babu ba. Bakin karambani irin na wannan tsoho da kake ganshi ya tafi kamar tsohon bushiya haka yake. Kwarai abin da bai taka da kai da abin da ya bai shafe shi ba. Tsalan da yake. Kwarai ko moda. Ina wannan yarin Bilkisu bai tantabara. Ka suna soyayya da wannan yaro kamar kwarai dan wajen ado Chinese ba kwarai haka ne yaron nan fudi maka suna cikin kasan soyayya yanzu lokaci ne Allah ya kawo mu za ka saurayi da budurwa sun tafi lambu ana ta raye ana kada kada ana waƙoƙi kwarai tsohon nan kawai in faɗi maka haka yaga waɗannan bayan Allah suna nasu gaba yayi